Hello everyone, as only my name is Jafar Idris, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Red King TV. So ina yi muku fatan alkhairi da fatan kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Yau insha Allah zan kawo muku magana akan Snapchat. So a lot of people muna yin Snapchat, muna wasting time din mu akan Snapchat. Wai me shi Snapchat din? So mutane da yawa sukan ɗauki shi Snapchat kamar irin su WhatsApp ne ko kuma wani dandali ne da yake kasancewa dandalin kamar yin hoto. Wa'yansu suna yin status da shi, wani kuma kawai yayi hoto don ya kiliya kawai ya ɗora abin nan. So amma mukan ɗauki wani lokaci, mukan ɗauki shekaru muna amfani da Snapchat, kuma mukan yi posting a kodayaushe. Akwai wanda na sani 24 hours za ku gan suna posting, amma sai kaga sun ɓata 5 years 3 years suna yin posting akan Snapchat ɗinsu, amma ba su taɓa samun ko naira ba. So amma me, farko lokacin da aka ƙirƙiri Snapchat ba a wannan abin ɗin, amma a yanzu Snapchat a wannan 2020 to 2021, so Snapchat suka canza wani tsari kamar yadda TikTok suke biyan mutane kuɗi, Instagram suke biyan mutane kuɗi, YouTube suke biyan mutane kuɗi, Facebook suke biyan mutane kuɗi. To Snapchat shi ma sai ya sako tsarinsa yadda za ku ringa kallon bidiyo ko ku tura bidiyo ku ringa samun kuɗi. So insha Allah a cikin wannan a yau din nan insha Allah a cikin wannan tutorials din namu zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi a cikin Snapchat, wanda kuɗin da ake samu ya fi na Instagram, na Snapchat, na TikTok da na sauran social media. So ya fi su samun kuɗi sosai sosai. A wannan shi kun san har yanzu ba kowa ne ya gane shi ba, amma insha Allah a wannan lokacin idan kuka biyo mu za mu nuna muku yadda za ku yi uploading ɗin bidiyo sannan ku samu kuɗi sosai a cikinsa, saboda ana samun alkhairi sosai a cikinsa. So yanzu ba lokacin wasting time bane, wannan tasha a kodayaushe burin ta ya za a yi ta samu mana abu mai sauki, ko kuma yadda za mu samu ci gaba, ko za mu samu sana'a online wanda ba lallai sai mun je mun wahalar da jikinmu ba, ko mun yi wata wahala a cikin rayuwarmu, ko mun kaskantar da kanmu a kan wani mu nemi abin nan. Muna cikin gida za mu ringa samun kuɗi. Wannan tasha kullum burin ta kenan. Kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, liking, share, comment, saboda shine zai ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa cewa mu ci gaba da binciko muku ta ya ake samun alkhairi a online. So kada ku manta a ci gaba da yi mana subscribe, liking, share. Mun gode sosai sosai. Abinda za ka fara yi shine za ka zo ka nemi Snapchat ɗinka. Kun ga kamar haka. Zan zo in shiga cikin Snapchat ɗina. So idan na shiga cikin Snapchat ɗina, abinda zai ga inda aka nuna hoton mutum nan, inda profile ɗinka kenan, ko in ce account ɗinka. So idan ka zo ka shiga cikin account ɗinka, abinda inda za ka shiga shine za ka zo ka shiga cikin setting. Ga setting nan. So idan ka shigo cikin setting ɗin nan za ka taho ƙasa. Gashi nan ya ce who can. So a ƙasan hukan ɗin nan za ka ga contact me nan shine first. So za ka zo ka shige shi. Idan ka shige shi za ku ga gashi nan na bar shi a everyone. Gashi nan kuma ƙasa an sa my friend. So a everyone ɗin za ka bar shi. Sannan sai ka zo use my camo self. Sai ka zo ka shiga shi ma. Gashi nan an ce everyone, my friend, only me. So sai ka mai da shi everyone ɗin za ka bar shi. So sai ka dawo ƙasansa send me notification. To shi ma sai ka bar shi a everyone. Sai ka danna everyone sai ka fita. So gashi nan view my story. Shi ma everyone, wato kowa zai iya ganin story ɗinka kowa yi. So sai ka bar shi everyone. So abinda za ka yi shine za ka zo ka fita. Ka fita daga cikin Snapchat ɗinka, za ka zo ba dole VPN ɗin, ba wai dole sai irin wannan wanda zan yi amfani da shi ba. Ga VPN ɗina, zan zo in shiga cikin wannan tubo VPN. So
ba dole sai shi ba, kowane iri zaka iya amfani da shi, amma ya kasance za ku ga lambari gashi nan na sa connecting. Bari ya bude. So ya kasance shi VPN din inda za ka yi amfani da shi ya kasance a wayar taka. Kun ga gashi nan ya bude, idan za ku kula da nan sama gashi nan wata tuta ta fito. So amma idan ka bude sabo ba zai fito ba, za ka zo ka danna wannan tuta din, zai iya zuwa ma Germany, Canada, anyway dai. So amma inda zai kasance ka bar shi a United States America, so sai ka fita. Idan ka bar shi a kunne sai ka fita, kai haka ka fita. Idan za ku ga nan sama ga alamun sana a nan sama gashi nan ya ce VPN connected. So abinda za ka yi sai ka zo kawai ka fice, gashi nan ka fita, sai ka dawo cikin Snapchat ɗinka kamar haka. So idan ka dawo cikin Snapchat ɗinka zai zo ma haka. So abinda za ka yi idan ya zo, idan ka dawo za ka zo kai haka, sai ka janyo sama, zai yi refreshing din Snapchat ɗinka, zai yi refresh, sai ka zo ka danna cikin abin nan ɗin haka. Gashi nan za ku ga an yi hoton kamar zuciya a nan wajen, za ku ga an sa my spotlight favorite. So ni saboda na riga na buɗe shi isa zai kawo haka. Idan ka danna haka, no, alam add to young, add story. So za ka zo ka danna wannan alt story din. So zai zo ma abubuwa guda 4 ne, ko wannan na ƙasa zai zo ma abubuwa guda 4 ne. Idan ya zo ma yanzu dai ba zai zo ba, sai ba zai zo ma a waje ɗaya, sai ka ƙara fita. Idan bai zo ma ba za ka zo ka kore shi haka, sai ka ƙara dawowa, cikin Snapchat ɗin naka. So idan ka ƙara dawowa cikin Snapchat ɗin naka sai ka ƙara jansa, sai ka ƙara fita, sai ka kore shi. Kun gane ai? Idan ka ƙara korarsa sai ka ƙara dawowa cikinsa again haka. Idan ka ƙara dawowa sai ka ƙara shiga kai refresh, ka ƙara yin refresh ɗinsa, sai ka yi haka kamar sau 3 zuwa sau 4 haka dai, ya kasance dai ka yi kamar sau 5. So sai ka dawo, sai ka zo ka shiga cikin profile ɗin naka. So idan ka shiga cikin account ɗinka za ka ga nan wajen, idan ka zo ka danna za ka ga nan cikin wannan add my story ɗin nan, za ka danna shi, za ka ga ya ce ma create a public account a cikin wannan list ɗin ƙasan add story ɗin nan, za ka ga ya ce ma create a public account. So za ka yi creating, za ka zo ka shiga kamar haka, zai kawo ka kamar haka. Saboda ni already na riga na abin nan ɗin shi, za ku ga wannan sunana ne gashi nan, za ku ga young billionaire da komai. Wannan abin da na taɓa yin posting ne a cikinsa, abubuwan da ne posting ne a cikinsa, a cikin shi wannan abin nan ɗin. So za ka zo nan gashi na an sa edit profile. So za ka zo ka shiga ciki edit profile. So za ka zo ka shiga view, za ka zo ka shiga cikin wannan plus camera ɗin, za ka zo ka shiga. So za ka zo ka zaɓi duk kalar hoton da kake so, duk kalar hoton da abin da kake so za ka zo ka sa shi. So idan ka zo ka sa shi, shine profile ɗinka, kamar wannan wanda nake, wannan na kai kenan, wanda yake kai yanzu. Za ku ga gashi nan hotona ne. So sannan za ku ga gashi nan, za ka iya rubuta da abin da kake abin nan. Ni YouTuber ne, gashi nan YouTube channel tutorials, ga abin nan link ɗina na YouTube channel ɗina. Sannan ga location, duk inda kake za ka iya sa, gashi nan na sa Makka, Jidda, Albalad a Saudi Arabia. So anyway dai za ka iya sa address ɗinka wanda kake abin nan. So nan kuma ƙasa gashi na ya sa subscribers count. So irin subscribers ɗinka abin da kake so, yani za ka ringa, wani zai iya ganin subscribers ɗinka guda nawa ne ko abin nan. Idan kuma baka da buƙatar wani ya ringa kai hiding ɗin subscribers ɗinka nawa ne, kawai za ka bar shi a haka. So kun gani gashi nan kuma aka ce create a new highly story. So nan shine kamar abin nan ɗinka, za ka
adin din duk abin da kake so ana. So amma shi yanzu yadda za ka yi kai amfani da wannan shi za ka yi amfani da wannan public account din shi ne za ka ga gashi nan idan ka zo kana free a haka za ka ga nan wajen gashi nan an sa ga alamar play a nan wajen za ka zo ka danna wannan play din gashi nan za ku ga an sa spotlight kun gani. Shi kuma wannan abin yana so ya kasance ana yin sa ne kamar ya kasance live ba wai ka ɗauko wani abu suna son abu live idan za ku kula kamar live ne duk wa'annan duk live ne ana son live ba wai ka ɗauko wani abu kai posting din shi ba kamar yadda ake abin. Amma anyway dan ka yi ma hakan ba normal ne duk abin nan dan ka ɗauko ka tura duk ba na abu ne ba amma an fi buƙatar live za ku ga duk live ne duk gas nan live ne ake yi duk live ne za ku gani. So sannan yadda za ka yi edit din shi kuma abin nan din ya kasance shi kuma za ka yi edit din story so za ka zo nin kamar haka ne kun gani. Yanzu idan na kun gani gashi nan ina wannan ina recording kun gani. So ne recording ina so in yi posting za ku kamar normal yadda yake ina recording zo so gashi nan ya sa spotlight za ka zo ka danna wannan spotlight din gashi nan. So kamar yadda ake na Instagram, Snapchat, Instagram, TikTok da dai sauran dan chat din da ake kai tag din mutum idan kamar comedians ne kai ko dancer ne ko tutorials kake ko wani abu zaka zo kai tag din abin da kake yi ne kamar misali dance. So sannan Snapchat comedians so ga sunan dai comedians gashi nan dai abin nan za ka yi tag din duk abin da ga abin nan sannan za ka zo gashi nan ya ce add to highly on public profile kamar yadda kuka gani na farko din nan da na nuna muku abin da na tura idan kana so da abin da kai sending din sai saving akan public account ɗinka so za ka iya dannawa idan kuma kana son kawai normally ka bar shi kawai idan ka tura kawai normal ba sai kai saving din shi ba so za ka iya rufe shi ka danna nan ka rufe shi ka danna haka ka rufe shi idan kuma kana so ya ringa saving akan public account ɗinka normally ne so gashi nan dai da sauransu. So abinda za ka yi sannan idan kana so abin da kai posting ɗinsa kuma yi posting akan Snapchat ɗinka normal wanda kake amfani da shi za ka zo ka danna story sannan idan kana da group ga map lan shi ma idan kana da buƙatar map irin wanda suke shiga cikin map kawai mutum ya yi wannan ɗinka sannan idan kana da groups za ka iya link da su komai kai link da su sannan ka zo kai posting ɗinsu. So yanzu ga mun yi posting din shi sai dai bai gama tafiya ba. So a ina za mu ga wannan abin nan din namu posting din da muka yi kun gan shi idan za ku ga ya zama wajen guda 5 ko 6 ne. So kun gan shi nan gashi nan yana run a nan ƙasa spotlight and snap map kun gan shi nan gashi nan yana running yanzu kun gani bai gama tafiya ba kun gan shi idan za ku kula gashi nan wannan gashi nan wajen mutum 100 da wani abu gashi nan ya danganta. So gaskiya ana samun kuɗi sosai ta wannan hanyar ana samun kuɗi fiye da yadda ake tunani idan sannan a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku inda shi wannan ba kamar TikTok bane ba da suke da account ɗinsa a cikin shi application ɗin. So za mu kawo muku wanda yadda za ka je ka buɗe public haifa account ɗin da za su ringa sama kuɗi da zarar ka yi bidiyo an sa bidiyo ya yi amfani. So gashi nan da yadda za ku ringa idan za ka yi kallo ko za ka je ka duba abubuwa
ka gani gashi nan dai network ɗina ne ke ɗan season saboda VPN ɗin network ɗina yana da ƙarfi, sannan na buɗe VPN kuma bari in kashe VPN ɗin. Tired of annoying sales and Insha Allah a spam gaba calls za mu from nuna unknown muku yadda za numbers? ku You're buɗe not allowed. public account ku yi amfani da shi, sannan public haifa account, sannan ya kasance kana amfani da shi. Insha Allah mun gode. Kada ku manta a ci gaba da subscribe, like, share, comment.